Barka da zuwa Al-Ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa. Abuna da Allah ya kawo lokaci kasan Buhari ga ya kashe ƙasa. Buhari ga Allah ka raba mu da shi lafiya. Abinda ka fi ƙarfi ya fi ƙarfin ka zamanin Buhari. Ne don haka ayi hankuri dai. Ai yayi kusa sauka ko? To ayi hankuri insha Allah. Haka dai ko ba haka bane? To wace riba an kaci zamanin Buhari? Babu. Ko guda babu. Kuma ga wani bala'i na ya taso mu al'umma da shi, wai canjin kuɗi. Kun tabbatar da tuwo bai canza suna? 1984 haka yayyafa. Kuma ya ga abin da ya faru ga Najeriya gaba ɗaya, da mutanen Najeriya, da tattalin arzikin Najeriya. Shi ne canjin kuɗin nan da yana 1980 shi ne sababbi ya karyewa arzikin Najeriya. Yara kuke, ku samu dattijai irin muku tambaye su. Sai ya zo ya canza kuɗi cikin ɗan lokaci ƙanƙane. Shi kenan da bakin deadline ɗin nan da ya sa yana cika, duk wanda adda bakin magana yana tuna har da marigayi sarkin musulmi Abubakar na uku sai da ya yi roƙo sannan don Allah a ƙara lokaci. Ya ce ko minti guda ba za a ƙara daga lokacin da an ka saba. Kuma ko bana haka za a yi. Na ji mallamai suna ciki rake da ce kun ɓata lokaci ba ku san mutumin ba shi yasa. Cewa wai ka a yi wannan an wuce wurin an riga an bugu kuɗin ko ba ku ga hotonsu ba. To ina bayan an kashe biliyoyi an bugu kuɗi kuma ka ce ka a yi. To in ba a yi ba to ya za a yi da waɗanda da an ka bugu. Ai magana ka a yi ba ta so ba. Sannan lokacin da an ka sa kuma duk ƙasar gasu taru su roƙe bai ƙara ko kwana guda. Haka yana yancin 84. Mutane sun kai hasara da bakin lokacin nan da gwamnati ta sa yana cika duk inda wasu kuɗi suke da ba a canza ba sun zan sansamin lin ba su da bambanci da sansamin lin. Mutane da nan cikin gida da waje sun kai hasara mai yawa. To tun lokacin nan ƙasashen duniya sun ka bakar kuɗin Najeriya tun lokacin nan. Tun lokacin nan ganin hasarar da sun kai sun gaba karɓar kuɗin Najeriya. Sannan nan mutane da yawa an ka jawo hasara. Na ji wani malami yana bayani, wani Lawal Shu'aib na Kano, Lawal Abubakar Shu'aib. Yana cewa waɗanda wasu manya ne yake targeting suna nan sun tara kuɗi don haka bari a yi canjin kuɗi don su yi hasara. Malam Lawal Abubakar Shu'aib ya ce waɗannan da kake targeting ko da an yi ba su da su hasara ba. Waɗanda baka zato talakawa bayan Allah waɗanda sun ka wahala sun ka samu kuɗi kuma sun ka wahala don ka kai su ne za su hasara. Waɗannan da kake targeting mafi yawan ma'aikatan bankunan nan duk yaran su ne. Sannan yanzu misali ina da biliyan 5 misali. Ina da biliyan 5 sai in kire manajan banki. Manajan ga don Allah ga kuɗi na kun fara canji an fara ran kai ɗin ga kuɗi na akwai biliyan 5 ƙasa a canza min to ran kai ɗaya za a yi ka ɗauki miliyan 300 zan baka kai da yaranka shekara nawa zai kai kayan sa miliyan 300 nan ga aiki ne zai canza min in ka zo da 100,000 naka yana kula da kai duk inda zai samu biliyan 5 ɗin ne ya canza min ni zai canza don in bashi miliyan 300 ba sun zo su asa waɗanga bayan Allah da na yi noma sun ka sai da tonka sun ka yi noman tonka sun ka yi noman rani sun ka yi mi sun zo su hasara don su ɗauka kuɗi su ta yi banki lokacin nan tun da sai haka zuwa banki har 12 dare sai a ce ku dawo gobe ha koma a ce ku dawo banda gobe har layi ya cika shikenan an ka baku da buhuwan kuɗi sun zan shara shi asababi ya karewan mutane kuma ya ji irin bacin da an kai mai lokacin kuma ya ga irin bala'in da Najeriya ta shiga da tattalin arzikin Najeriya da 'yan Najeriya amma don kusantowa ba ya canza suna kuma shi zai sake yi don haka ya canza ko yana nawa da yake yana nawa da yake masu cewa kada ai wannan sun bata lokacin su ai an riga an yi qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan inda shawara an ka baku ba a fito da magana ba sai da an ka kare komi kudin an riga an bugo su in ma a jamin za a cire ni wallahi na so ma a cire wai mai amfanin naira 10 da an ka rubuta ga kudin nan mai amfani ne a cire shi mana a jami shi ne addini in ka cire kana hana mana sallah ko kana hana mu yadda da cewa Allah shine ubangijin da ake bauta
ko kana hana mu da imani da annabci annabi Muhammadu to lokacin da naira 10 sai mi duk abin da za su yi sai an riga an kare mugu ne iyaka a duk ƙofa 'yan sauran watannin nan irin muguntar da yawa mutane ita Allah ka sa ta bi shi har ƙarshen rayuwa ta yi yaka abin zama magana cewa ka a yi a ja da baya ka taɓa ganin ya fuskanci na ya jawo da baya abin jawo da baya lokacin da an ka yi mai kuna 1985 ko saurara ku jami an ka zarge shi da shi taurin kai in ka ce ɗan karin taurin kai gare shi to Allah ya canza mai halitta ne shi yasa ai aka cewa Buhari na yara ai yara matasa lokacin da yayi mulkin nan sannan kuna yara ana goye da ku ba ku san bala'in da uwayenku sun ka shiga ba wanda tuji ka ga bi shi ai yaran ne matasa da ba su hali ne ba amma yanzu ka ai sun sani ko tun da gidanku ko da ya hawa ana da fashin ka yanzu garin kwaki aka ci mugunta ba abin da a cikin zuciya ta illa mugunta shi yana bakin ciki yaga mutane na walwala kuma wallahi in yana mutuwa sai mun yi walwala wallahi ba abin zai hana mu da walwala duk ya gama mugunta tai haka yadda ya gane mu kuma haka zai bare mu kuma Najeriya za ta ci gaba da existing har bayan wucewa ta yi bakin ciki zai kashe shi don takaicin mutane ya kaji kuma ba abin da zai iya yi don haka magana cewa wai ai kira kada gwamnati ta canza ka ai kaza wannan an wuce wurin ku kyale in an ka canza in naira 10 ka yi hasara ka addu'a ka ce Allah shi isa ma Allah zai isa ko ba zai isa ba zai isa shikenan iyakanmu da shi Allah ya isa ai shi Allah fi na inda wannan motsa in ce Allah shi isa ku ce amen sai mu yi maganin bello duk duniya ya maganin bello ya bo duk duniya ko gwamnatin kware balle gwamnatin Tinuwa ka maganin bello ya bo Tinuwa to nawa ne gani tun yana shugaban ƙasar soja ne ka wa'azi an ka korai wasu sun kai ta taho tun ka har ya taho kuma gashi bari na zai ina wa'azi ya tafi kai an da Tinuwa bello ya muna da Tinuwa bello ya bai da Tinuwa duk wanda ya ɗin fir'auna ya dawo kuma wa'azin nan yana bari na in yi shi don ba gidansu ne ka yi ne ba masallaci na ne nan mallaka ta ni gina abina gwamnati ba ta zo ta ci bar so a roshe sai in shige ba da gida na sai in ce matata ta ja ban ma son Allah ramma matata ta ja in ta ja in fassara ku diba dabarar da ni duk lasfikoki na ai cikin gidaje na suke ga 4 cikin wanga gida 4 cikin wancan gida 4 cikin wannan duk ko dai ka roshe masallacin ba za ka roshe bin gida ba kuma ko ka roshe dai filin nawa ne to mu tafi ku kyale shi duk abin da ya kai iyaka ku yi ta gwangwada mai Allah ya isa ku tashi ku yi qiyamul layl ayi azumma ayi ta mai addu'a duk irin manufa ce ga 'yan Najeriya Allah ka bi shi da irin wannan manufa kuma ba shi ɗaya da shi duk waɗanda a tare da shi waɗanda ake zauna a yi waɗannan shawarwari miyagu na ƙuntata ma mutane yadda sun ka sa mutane cikin ƙunci Allah ka haɗa duk ƙuncin mutanen Najeriya kusan miliyan 200 ka mai sai gare su yadda sun ka ɓata ran mutane Allah ka ɓata nasu rai yadda sun ka sa mutane cikin wahala Allah ka wahal da su yadda sun ka sa mutane cikin talauci Allah ka talauta su dukiyarmu da sun ka sata Allah ka sa ba rabon su bace Allah ka sa ta zama musu bala'i Allah ka sa bala'i ne sun ka daukan makansu sai aka mu da su kenan kuma ba a bugun yaro a hana mishi kuka ba doka Najeriya ta hana addu'a in kuma akwai ta zo a karanta min dokar da ta hana Bello ya bai addu'a in akwai ta zo a karanta min ko ta Allah ko ta Nasara a zalunce ni in ce Allah ya isa min in akwai wannan doka masu ta ba a shugabanni ba kaki addu'a waɗannan wani suka haɗa ba ni ba don ni ayoyin Qur'ani gare ni da hadisai inda an kai baka addu'a ga shugabanni jahilai suka haɗa mu wannan magana ba a shugabanni baka addu'a wacce ma sannan shugabanni an ka ce wa'annan shugabanni ne waɗannan ƴan iska ne ba shugabanni ba ne Allah ga Najeriya nan ga hannunka ga bayanka nan mutanen Najeriya Allah duk wanda ya tsangwame mu Allah ka tsangwame shi duk wanda ya kuntata mana Allah ha kuntata mai
wanda ya yi muna sata Allah ka kawo waɗanda za su taushe su amso mana dukiyar mu da sun kasata duk abin da sun kasata Allah kakkasa mishi albarka Allah ka sa ya zama musu bala'i yadda sun ka karya gidajen mutane Allah ka karya su, ka karya gidajensu, ka karya mulkinsu Allah ka sa su ban mulkin nan cikin kaskanci da wulakanci Allah ka sa ka su kare mulkin nan lafiya subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Kar ku yi taimakekeniya kan wa kan saba ma Allah. An zo za a yi party sai aka ce ka bada contribution kar ka bayar ko da kuwa party aka ce aka zaka ce to za a je a yi dina contribution ake so ka ce ba za ka bayar ba domin in ka bayar to duk zunubin da aka ɗebo kana ciki kana cikin wanda kana daga cikin wanda za a zo ka ga baka je ba amma ba da kuɗin da kai ka taimaka ma banna. Wani mashayi ya zo yana neman taimako a wajen kuma ka san idan ka bashi kuɗin shaye-shaye zai je to idan ka bashi ka saba ma Allah hara shi za ka ce ba za ka bayar ba. Ya ce to siyan min abinci sai ka ce to zo mu je in siya ma abinci amma dai kuɗi dai ba zan baka ba saboda na san na baka ba abincin za ka siya ba shaye-shaye za ka yi sai ka samu hanyar da za ka daƙile sharri kar ka yadda ko da dasisin kabo da za ka bayar a ce ka ba da contribution kan wani abu kana bayarwa da kai da wanda suka yi duk ɗaya kuke suratul ma'ida aya ta 2 wa qala ta'ala Allah ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi a samu wata al'umma a cikin ku wanda za su rika zuwa suna kira zuwa ga addini ba gaba ɗaya ake fita a yi da'awa ba kowa zai bada contribution wasu su je su yi da'awa dan kasuwa ya tsaya a kasuwancin shi amma ya bada dukiyar da za je a yi dan boko ya tsaya cikin harkar boko shi na office din sa amma ya bada dukiyar da za je a yi da'awa a samu wasu al'umma da za su fita su shiga daji su shiga ƙauye su shiga lungu da saƙo su tallata addinin musulunci kowa ya karba yau gashi aikin da Allah ya ba mu min yi ga su waɗannan ɗin su suna yi dan har gidanka za su zo su kwankwasa maka ka fito su ce baka sun zo maka wa'azi ne da bishara suka zo maka dole kuma wallahi ga su da naci duk yadda za ka yi ga su wallahi ko sai ta hakuri bata fa suke kai kuma bata suke kira a kai amma wallahi za su yi hakuri da duk wulakanci da za ka musu saboda su baka bishara wai amma mu ba za mu iya ba wani ma gashi kuna tarama yana buƙatar shirye ba za ka yi ba shirye ba kai kana tunanin karka fara ka yi a ce kai mai tsatsauran ra'ayi ne kai menene a tsane ka su ga su har gida suna bin mutane ni da sukan zo su same ni har gida sukan zo zan ce musu ga yan uwanku nan ku je ku musu wa'azi dan san maza sai ce ina busy ne aiki nake kuma ba zan ba aiki na saboda ku ba yace to sai an jima zan ce sai an jima a sauka lafiya amma ga yan ku nan ku je ku musu wa'azi ni ku bar yan uwan na su zo su mun wa'azi ko ba haka ba yake da kawai zai zo ba ta lokaci kana kado wai kai zaka mun wa'azi to rashin da'a wannan shi ya ja masifa a ƙasar nan domin gashi ne yau an waye gari ƙauyuka da ake shiga an daina zuwa duka mun zo an tare abin ne ana ta wa'azi ga mutanen da suke ƙauyuka nan yanzu nan kwanaki aka ce masu ƴan uwa masu da'awa me malam kungiyar nan ta Central MPD ko MPD sun fita sun tafi jihar Nasarawa da'awa duk shekara suke fita lokacin Christmas haka sun ce adadin mutanen da suka musulunta sun kai nawa malam 3,000 duk shekara ake fita adadin mutanen da suka musulunta a wannan tafiyar da suka yi wannan Christmas din a nan Nasarawa mutane sun kai 3,000 to irin wayannan din kadan ne ga sauran mutane nan to gashi ne yanzu ana nema a ci mu da yaki kowa ya sani arewacin Najeriya an tashi musulunci ke yaduwa amma yanzu gashi da wasa kiristanci na ta yaduwa da wasa saboda sakacin mu da ragwancin mu a samu al'umma wanda za su rika zuwa suna kira zuwa ga alheri su rika yin da'awa su kafa wato ainihin wata kungiya da za su fita su je su farauto mutane domin su zo su bauta ma Allah shi kadai wannan suratul ali imran aya ta 104 kenan akwai hadisi da yazo daga abi mas'ud uqba bin amr al-ansari al-badri radiyallahu anhu qala
yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man dalla ala alkhairi falahu mislu ajri fa'ilihi, duk wanda yayi nuni ga alheri yana da ladan wanda ya aikata wannan alherin. Idan ka sa kai sanadin wani ya samu alkhairi kuma ya aikata alheri, to kana da lada na duk alherin da ya aikata. Yanzu misali nan ba majalisin karatu muke ba, to sai ka je ka samu wani wanda baya zuwa, sai kai sanadin sai ya fara zuwa sauraron karatu, to duk zuwa karatun da zai kana da lada. Duk abin da zai samu ya je amfani da shi har ka mutu, wannan ladan za a ta baka shi har cikin kabarinka. Kai nuni zuwa ga alheri kana da ladan kwatankwacin abin da wannan ya aikata na alkhairi, ko kuma ka ga wani ka kwadaitar da shi ya taimaka domin a yada addini. Wani ma za ka ga in ka kwadaitar da shi kan yada alkhairi ka ji har godiya yake ce kai da godewa da ka nuna min hanyar da zan yada alkhairi, ko da ka nuna min hanyar da zan ciyar da dukiyata. Idan ya ciyar da dukiyan kana da lada kwatankwacin abin da ya ciyar.